Tambaya ta ita ce, mutum ne yana da budurwa sai yake yi mata kyauta daga lokaci zuwa lokaci. To malam, shin wannan kyautar da yake bayarwa ya dace da shari'a kuma ko kuma babu, bai dace ba, babu lada a ciki? Wassalam. So kana so in ce babu lada a ciki kenan kake mata kyauta, kuma yanzu sai ka je ka sa ta gaba da Isa. Sai ka je ka bude mun wata matsala ko mai girma kenan ko? A cikin sharha na Bulugul Maram na Subulus Salam na Imam San'ani rahmatullahi alaihi, a littafi na biyu, matsala shafi na 340, yayi magana akan yi wa 'yan mata kyauta ko matan da ake neman su. Magana mafi inganci halal ne in ma kai kana iya samun lada. Daga cikin dalilai da malamai suka dogara da shi, hadithin da yake cewa tahadu tahabbu. Wannan hadithi iya cikin al'adabul mufrad na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 594, cewa ku rika yin kyaututtuka za ku so juna. Babu kokonto a lokacin neman aure yin kyauta ga mace yana sa ta ƙara ƙaunarka, ko da ku ba manufar duniya ba ne. Na biyu kuma, in za a yi kyautan a irin wannan zamani, a kaucewa kyauta ta ƙarya wanda zai zama yaudara. Ka zo kana zuwa hira kana bata 100, ta zo gidanka naira 1000 zama bala'i, kai ka san baka nemi a zauna lafiya ba. Ana so ka rika yau mace kyauta a waje wanda ko Allah ya kaddara ta shigo za a iya ci gaba da wannan kyauta din. Wannan shine ka'ida. Ka mata kyautar da ko ta shigo insha Allah ta'ala ba zai gagare ka ba ci gaba da yin wannan kyauta din. Idan kuma kyautar mai kauri ne, in al'adar ku yana cewa kyauta iya cikin sadaki, Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Fatawal Kubra mujalladi na 5 namba na mujalladi na 3 namba na 394 yana cewa, idan yana cikin cewa sadaki ne a cikin al'adan ku, in ka bata to lokacin da kuma ya zama auren bai yi ba, kana da ikon ka ce a dawo maka da shi, in dai a al'adan ku cewa wannan a cikin sadaki ne. Sai dai mu a kalca namu ba cika irga kyauta a matsayin sadaki ba, a magana mafi inganci kyautatawa ne. Don kada ka je kawai don ka saya mata dan zanin sallah naira 50,000, ka dan bata kudin dinki 5,000, ka lokaci sai an dawo maka da shi. Akwai wasu al'amura karanta ne, musamman ma idan kaddara ce Allah ya kawo auren bai yi ba wai tozarta ka akai ko cin amana akai ba. Mu zama masu yafiya, masu yadda da kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.